baby haka ne. Kina tafiya a kafa kin ga amma dai motar mu ne ta dan lalace ne nan mun bata a gareji mun fito garin nan muna dan wata kin ga ai da yanzu da koyi rage miki hanya za ka kai ki duk inda zaki je. Kin gona tafiya kasan ba za ki yi ta ba. Kin ga din da za a je koyi da mota tana nan mun dan bata a garejin nan ne. Wala to amma yanzu ina zaki je ko haka ke fitowa a rana haka. Idan ƙwarki. Boss, dubu wasu gayu can suna shan ruwan faro? Ka duba wasu gayu baki ne ma ina ko a garin nan suna shan ruwan faro. Duk wanda ka gani garin nan yana shan ruwan faro. Baban shege idan biluniya ne omnera. Ya kamata kai a kafta musu. Gaskiya ni ma dai haka na gani. Bai kamata a bar su haka ba. Ya kamata a shafe su. Ku je musu. Abin da yake hannu. Billahi la ilaha illa huwa babu ko sisi a ciki. Amma kake shan ruwan faro? Alƙur'an ba ruwan faro ba. Ba ruwan faro bane ruwan me? Alƙur'an ruwan alwala ne wani malami ne tsaya mana a cikin darka wallahi. Wallahi wannan storin naku duk ƙarya ne. Kawo abin da ke hannu. Wa mu shaje su kakke. Wallahi ba ko sisi. Ga ina ga yaran nan fa gaskiya suke. Amma me zai ana mu da kai yarin nan. Kawo ta kan nan ta. Kawo ta. Ku bara mana uga yana miki magana. Kawo wannan wayan ma karbe mana wannan wayan. Matsiya ta. Ba su je ka in gotsiyar ku. Ba nan kan mu sake garin ku a area. Aba da wannan duk ki kyale su duk ya suke ji da ita. Wannan sun dauki 300 nan duk wannan duk ita ta dama tsiyar su wannan. Duk ki kyale su wannan duk ya ce ta dame su. Alali kala ina ne alali kala ina ne alali. I don't know why them dey vex so. Poverty, na my